Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji mu ɗauke da jerin sunayen waƙoƙin Umar M Sharif wanda zai saki a cikin album ɗinsa na 2022. To amma dan uwa muna roƙonka kafin mu shiga cikin wannan bidiyo muna roƙonka da idan ne farkon zon ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa dan sanar da kai sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mawaki Umar M Sharif a satin da ya gabata ya fitar da jerin sunayen waƙoƙin da zai saki a cikin wato album ɗinsa mai suna mai farin jini wanda zai sakar muku shi a wannan shekara ta mutu 2022. To dan wa duk da kasancewar jarumi wato mawaki Umar M Sharif a shekarar da ta gabata wato ta 2021 bai saki album ba ko ɗaya ba sai dai ya saki waƙoƙinsa da dama domin kuwa ya saki waƙoƙi akalla ba a ƙasar ba za su irgu ba domin kuwa waɗannan waƙoƙi su ma sun kasance masu tashi domin kuwa waƙoƙin su ma sun buga lokacin su duk da kasancewar shi mawaƙin wato Umar M Sharif bai saki album ba. A waƙoƙin da ya saki na 2021 akwai waƙar da ta yi tashin da bai taɓa tunani ba domin kuwa waƙar da ta yi wannan tashin ita ce mai suna wato Fanan. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban. Domin kuwa wannan waka mai suna Fanan ta yi tashin da bai taɓa tunani ba sannan kuma ya zo ya ƙara sakin wakar cikin mafarki na duk da ita ma waka ce wacce ta yi tashin da bai taɓa tunani ba. To wayannan da waƙoƙi da ya sake a 2021 ba za su irgu ba domin kuwa waƙoƙi ne ya sake su da dama shine yasa ya shirya muku wato ga wurtaccen album mai suna farin jini domin kuwa wannan album insha Allah ya bayyana a shafinsa na Instagram yadda ya ce 7 ga watan Januwari shekara ta 2022 zan sakar muku wato album dina mai suna farin jini. To dan wa kun je da ya sanar da tasa a shafin nasa na Instagram ya bayyana ranar da zai saki wannan album nashi mai suna farin jini. To dan wa ga kuma jerin sunayen waƙoƙin da zai saki a cikin wannan album mai suna farin jini. To dan wa ba tare da bata lokaci ba waka ta farko dai wacce zai saki a cikin wannan album wato mai suna farin jini ita ce mai suna farin jini. To dan wa waka mai suna farin jini ita ce ta farko sannan kuma ba tare da bata lokaci ba waka ta biyu ita ce Aisha waka ce wacce ita ma zai sako ta a cikin wannan album nashi. To dan wa waka ta uku ita ce mai suna shikenan ita ma waka ce wacce zai a sake ta a cikin wannan album mai suna farin jini. To dan wa waka ta hudu ita ce mai suna kyakkyawar fuska da alama ita ma wannan waka za ta yi daɗi sosai. Sannan dan wa kuma waka ta biyar ita ce mai suna na faɗa da alama ita ma za ta yi daɗi sosai wannan waka. To sannan waka ta shida ita ce kuma mai suna rike alƙawari ita ma waka ce tana ɗaya daga cikin wacce zai saki a cikin wannan album nashi na 2022. To saura waka ta bakwai wato ita ce ta ƙarshe. To ita dai wannan waka ta ƙarshe ita ce mai suna wayo ni. To dan wa wa'annan su ne jerin sunayen waƙoƙin Umar M Sharif wanda zai saki guda 7 a wannan shekara ta mu ta 2021 a cikin album ɗinsa mai suna farin jini. To dan wa za mu so mu ji ra'ayoyinku akan a ganin ku a cikin wa'annan jerin sunaye da muka faɗa muku wato na Umar M Sharif na 2022 da zai saki a cikin album ɗinsa shin wacce waka ce za ta fi daɗi a cikin wa'annan jerin waƙoƙi guda 7 da muka lissafo muku. To dan wa da Allah idan wannan bidiyo ya burge ka daure ka danna mana like idan da dama kai mana share muna jira ra'ayoyinku a comment da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya nasara 24 ta ku ce.